Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa tare da ku a cikin shirin nan mai albarka. Muna muku barka da zuwa. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sauti ta yadda zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ka sani. Kamar da yadda muka saba, hallawa mai ƙasa a gwiwa mun kawo muku labari mai ban mamaki akan gaskiyar bikin Hamisu Breaker. Ga gaskiyar maganar anan. A yau ne muka samu labari akan cewa ana ta raɗe-raɗe a kan bikin Hamisu Breaker, har mutane suna alaƙanta shi da wata jarumar fim wata take taka rawa a cikin shirin kwana 90. To ga gaskiyar maganar, jarumin ya fito ya bayyana cewa wannan maganar ba haka take ba, wannan ba ita ce wacce zai aura ba, kana ma shi ba yanzu zai aure ba saboda aure lokaci ne. Haka jarumin ya bayyana a wani bidiyon sa da ya fita ya wallafa a fejinsa na Instagram da TikTok, Facebook da ko'ina dai. Amma abin mamaki shine mutane suna ta magana akan cewa jarumin da kansa ya fito ya wallafa cewa aurensa saura sati 3. Mutane da yawa sun ɗauka suna ɗaɗɗorawa akan fejikansu abokan arziki da na amana, amma kuma daga baya jarumin ya fito ya ce shi san bai san wannan maganar ba. To ko ya gaskiyar zancen yake? Muna nan muna ta kokari akan ya za a mu nemo gaskiyar zancen, amma jarumin ya faɗa ya ce nan ba da daɗewa ba insha Allah za a yi bikinsa. Sannan kuma yana ta roƙo akan jama'a da suke yaɗa ɗan ƙarya akan zancensa, dan Allah su daina yaɗawa, dan Allah dan Annabi su daina yaɗawa. Hankalin mutane ya karkata gurin cewa Hamisu Breaker ana ce musu zai auri 'yar birnin Kebbi. Sai dai zancen ba haka yake ba, haka jarumin ya fito ya faɗa a social media. To ya gaskiyar zancen yake? Jarumin ya ce nan ba da daɗewa ba zai fito ya bayyana, saboda abu na biki ba abu ne wanda za a ɓoye ba, saboda mutane su tashi ala sanya alkhairi. Muna nan muna jiran yaushe jarumin zai fito ya wallafa wannan zance nashi. Wannan shine ƙarshen labarin da muka kawo muku. Idan ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawar sauti ta yadda zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku samu sako. Mun gode.